Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu sake saduwa da ku a wannan lokaci. A bidiyo ne na biyu akan GB WhatsApp da kuma normal WhatsApp, wanda muka ɗan yi bayanai akan abubuwa wanda suke masu mahimmanci a ciki, tare da cewa mun san wasu sun san duk abin da muke bayani a kai nan, amma akwai wayanda ba su sani ba kuma suke farin ciki da abubuwan da muke nuna musu. So dan uwa, ku biyo mutum daga farkon bidiyon na har ƙarshe, za ku ga wasu sirrika sabbi akan GB WhatsApp da kuma masu normal WhatsApp. Kar ku manta da alamar subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode. Kamar yadda na faɗa a cikin wannan bidiyon, zan je in fara da normal WhatsApp nawa. Normal WhatsApp nawa dai gashi nan kamar haka a nan gurin. Wannan shine normal WhatsApp ɗina, da shi zan fara. A yayin da na shigo cikin sa, kun ga gashi nan chatting ina dai kamar haka. Mutanen da muke chatting da su da group, kun san normal WhatsApp yana haɗa chatting da group a guri ɗaya. Abin da nake so nuna na farko a cikin sa shine yanda za ka yi ka je ka ɓoye chatting da kake yi da wani ko wata. Yanda duk wanda ya karɓo yanka bai sai ga kuna chatting da wannan mutumin ko wannan yarinyar ba. Misali, kina chatting da wani saurayinki, amma ba kya so wani saurayinki ya karɓi wayarki ya ga kina chatting da wancan, ko kuma yayanki ya karɓa ya ga kina chatting da wani saurayinki. So abin da zaki yi a nan guda ɗaya shine, ko in ce abin da zan yi a nan shine, sai ka zo sai ka danna cikin kan chatting ɗin mutum ɗin. Kaga kamar yadda an danna haka, ga alaman makin ya fita. To sai in taso sai in zo saman nan gurin, ga wani ɗan guri da aka sa wani ɗan aure ya kalli ƙasa, kawai sai in taɓa shi. So yayin da na taɓa shi, kun ga wannan chatting ɗin mutum ya fita akan wayana, baya cikin chatting ɗina. Haka zaran in group ne shi ma, misali yanzu kun ga wannan group ne gashi nan, group ne kun ga shi na wannan channel ɗin namu. So shi ma idan ina so in ɓoye shi akan chatting ɗina, kada wasu su shigo su ga ina chatting a wannan group ɗin, shi ma zan danne kansa ne kamar haka. Sai in zo wannan ɗan gurin, shi ma kamar yadda nuna muku, gashi aro ya kalli ƙasa, sai in taɓa shi. So shi ma kun kalli ya fita daga cikin chatting ɗina, ba za ka taɓa ganin shi yanzu a cikin chatting ɗina ba. So ta ina zan shiga ni in je in kalle shi dan yi chatting ɗin? Shine sai in danna ɗan gurin da aka saka a chip ɗin nan. Duk da cewa na GB WhatsApp ma su wannan a chip ɗin ma ba sa rubuta shi. So amma dai a nan dai ga nan ɗan alama a chip suna rubutawa. So gurin da ka taɓa, yayin da ka taɓa zai bayyana maka duk wayannan chatting da ka ɓoye ɗin. Mun kalli ga group ɗaya ga kuma mutum biyu wanda na ɓoye chatting nasu. So a nan sai ka shiga sai ka chatting ɗinka yadda kake so. Yayin da ka tashi fitowa sai ka fito kawai. So duk wanda ya karɓo yanka ba zai taɓa ganin kana chatting da wayancan mutanen ba. So yaya za ka yi kuma ka fito da su cikin chatting ɗinka? Shine sai ka danna gurin kuma duk kamar haka. So yayin da ka danna gurin, in makin za ka yi ka fito da su gaba ɗaya, shi ma mai sauƙi ne. Sai ka yi makin ɗinsu, sai ka je sai ka danna wannan aron ne ya kalli sama, za ka ga sun fito gaba ɗayansu. Wangan su kamar haka sun fito. Sai abu na gaba da nake son nuna a cikin wannan normal WhatsApp din nan, shi ma mai matuƙar amfani. Yanzu misali, kana danna recording, ka yi recording ka tura wa mutum kamar haka, ka danne da hannunka ka tura wa mutum. To amma wani sa'in sai ka tura recording din, sai ka ji ai bai dace in tura masa wannan maganan ba, kuma gashi ya riga ya shiga, wataƙila ma kuna kan chatting da shi ne, ya riga ya buɗe recording din ya ji. To ga hanyar da zan nuna maka shine, dan kai maganin waccar matsalar, inda da kayi recording kai kanka sai ka saurara kafin ka tura masa. So wannan ita ne hanyar da zan nuna maka, ka fara yin sauraron recording din da kai, sannan ka tura ma shi wancan din. So abin da za ka yi a nan gurin, kaga dai normal recording muka zo danne yatsan mu muke haka, sai mu yi recording, muna yin recording sai mu daga, sai mu tura mutum. To abin da za ka yi a nan shine, yayin da ka zo sai ka ɗora hannunka a gurin recording ɗin. In ka ɗora haka sai ka ja shi sama. So sai ka ja shi sama haka, sai ka yi recording, ka tara recording ɗin da kake so. Misali yanzu bari bar shi kai minti abin sakon 20. Sai ka gama tara recording, ko da ma dai adadin abin da kake so za ka sa masa. So da ka gama, kaga in ka danna wannan na tsakiya,
so kamar yadda na gaya maka za ka ga ya nuna maka guri kamar haka. So in kana so ka ɗan yi playing sai ka ji yanda abin da ka faɗa a ciki, sai ka ɗan danna ɗan wannan gurin sai kamar haka. So za ka ji abin da ka faɗa a ciki ya fito. So idan har recording ɗin ka ji ba wani mistake, abin da za ka tura masa ɗin za ka iya tura masa, sai ka danna send. Adadin abin da kake so dai za ka sa masa. So idan kuma har ka ji maganan gaskiya bai dace ka tura masa ba, sai ka yi delete. So wannan shine ɗan ƙaramin method ɗin da zan nuna a wannan gurin. Sai ka danna delete abinka. Sai abu na gaba shine yanzu misali mutum ne kana chatting da shi, so amma sai bayan ka yi chatting da shi sai ka kalli cewa after in kun yi chatting yana yin snapping ɗin chatting ɗinka da shi yana tura ma wani, ko kuma misali yana yin video recording na chatting ku. Misali sai ya tura ma wata, ko wata tana chatting, wata kina chatting da wani haka, sai ya recording na chatting naki da shi da ke sai ya tura ma wasu. So hanyar da zaki bi sai ki sa masa cewa disappearing message after 24 hours. Misali na ke zuwa ki sa misali yanzu kamar barin dauko wannan yanzu kun ga wannan ga chatting da muke misali da shi. So idan ina so duk sanda muka yi chatting muka gama, da mun gama after 24 hours wannan chatting din ya bar kan waya sai ya goge. So shine hanyar da zan bi guda ɗaya nan, sai in je sai in danna kan sunansa. Misali yanzu kamar nan gurin sai ka danna kan sunan mutum, da ka danna zai bude maka fuska kamar haka. To sai ka yi kasa shi ma ga wani guri da aka rubuta disappearing messages, sai ka taba. To yayin da ka taba ka ga gashi nan yanzu yana off. So za ka iya sa mishi timer ne nan gurin, za ka iya sa mishi duk awa 24 duk wani chatting da muka yi da wannan ya goge kawai, sai ka dora. Idan kuma na sati ne, kana so duk sati in chatting da kuka yi da shi na satin nan kana so ya bar kan waya sai ya goge. So 90 days na kwana 90 kenan. Ko kuma misali ka je ka yi wa mutum wani magana wanda kake ganin maganar ba gaskiya ba ce, so kana ganin kamar zai iya kama ka akan ta, nan gaba zai maka screenshot din chatting ɗinka da shi ko waye akan ka faɗa, to sai ka je sai ka shiga tantuba wannan sai ka yi deleting din duk wani chatting da kuka yi da shi. So wannan shine hanyar shi ma da zaka gane wannan abu. Kar ku manta da ka danna kan chatting na mutum, misali yanzu kamar wannan, da ka danna haka sai ka zo sai ka dan danna gurin da aka rubuta sunansa kamar nan gurin kenan, sai ka danna kansa. Da ka danna zai bude maka, sai ka zo kai kasa. So ga disappearing message nan sai ka taba shi. So da ka taba shi zai nuna maka time din da kake so ya dinga goge maka chatting naka da wancan guy. Mun kalla 24 hours gashi, sai ka danna adadin time din da kake so shi ma ya dinga goge. Sai abu na gaba shine yadda za ka sa wannan ɗan Teams na cikin chatting na. Yanzu kun ga wani alama foto, kun ga wannan foton dai baya fuskan wayana, iya cikin WhatsApp ɗina ne, wanda zan iya ɗora hoto na ma a nan gurin na shiga ko kana ganin hoto na a ciki misali. Shi kuma abin da za ka yi, za ka zo za ka ɗan taɓa nan gurin ne da aka saka wannan ɗan maɓallai guda uku na sama, za ka taɓa su kamar haka, sai ka zo sai ka taɓa setting na ƙasa. Da ka taɓa setting, so ga chat na inda aka rubuta chat shi ma sai ka taɓa shi. So yanda ka taɓa shi ga nan Teams, to nan kuma inda za ka saka masa light and dark Teams ne. Misali yanzu dama yana light normal, barin sa shi a dark ku gani, sai in danna OK. So kun kalli ya koma baki gaba ɗaya. Shi kuma inda ake sa dark mode na shi kenan, sabanin na GB WhatsApp. Kun ga GB WhatsApp wani alaman tauraro ne a nan farin wata, yanda ka taɓa zai koma baki. To shi kuma a setting nan za ka zo ka shiga, da ka shiga sai ka zo ka shiga chat, da ka shiga chat shi ma sai ka zo sai ka saka Teams, sai ka ɗauko light, sai ka sa ko dark, duk abin da kake so. So nan na zo ne zan ɗan nuna gurin da za ka saka foto na wallpaper na background na WhatsApp ɗinka. Za ka danna nan gurin ne wallpaper. So kun ga wannan shine yake kan waya na. So idan canja zan yi sai in danna change nan. So kun ga su ga sun fito. So nan idan na shiga na fotuna na kan waya na zai nuna, nan kuma different types nasu ne sun nuna, nan dark, nan kuma bright, nan kuma solid color.
so duk wanda na shiga nan zan ga ire-iren sa ne a ciki. Yanzu misali bari shiga mai tauraron nan kuga, za ku ga duk hoton da yake gurin dark ne kun kalla. So ga suna, so duk wanda nake so a nan dauka, so zai koma background na abunan ina. Yanzu misali bari dauki wannan mai dan flower sai in taba shi, so kun ga abin da yanayin yadda cikin chatting na zai koma da mutane. So idan na jawo gefe kun kallo wani, so kun kalle su a nan ma already za su ta fitowa. So duk wanda kaga yayi maka kawai dan nan gurin set 12 nan zaka dora kawai ka taba nan gurin, so sai in taba already kun ga ya hau kan waya na. So misali a ce kuma na kan waya na foto na nake son dora, shi ma na danna walfa na danna change din, sai in zo sai in danna gurin my photos dina. So da na danna zai nuna mun gallery dina, kuma duk inda foto na yake na sani sai in je in shiga na dauko sai in dora. Yanzu misali bari dauki wannan foto sai in sa shi kamar haka, in ce ina so ya dinga fitowa haka sai in dora. So kun ga already yanzu shi zai dinga fitowa a cikin chat dina. So yanzu misali bari shiga gurin chat dina bane, kun ga foto na ya fito, so zan iya barin shi normal haka nan ga chat dina. So kun ga wannan update ne su ma masu kyau wanda ba kowa yake amfani da su a normal WhatsApp ba, kuma wasu ma ba kowa ne ya san su ba. So wannan su ma suna da kyau mu nuna mutane akan wannan normal WhatsApp din. Sai kuma in mun sake yin bincike a gaba mun gano wasu abubuwa da ya kamata a ce mun nuna mutane. So za mu tafi yanzu mu koma cikin GB. Kamar yadda na bayani, shi GB WhatsApp yana da matukar abubuwa masu yawa a cikinsa, wanda gaskiya ba kai sa a bidiyo ɗaya ka yi bayanin duk wani abu da yake cikinsa na sirri ba, don yana da matukar abubuwa different a cikinsa. So yanzu dai zan buɗe fuskar nawa kamar haka. So shi ma zan nuna yadda ake hiding abunan chatting. Misali yanzu ga wannan gayan in ce ina so ne hiding din chatting ina da shi. Shi ma zan iya danna haka ne gurin nan kamar haka, in na danna kamar zan yi makin din sa, na danne kan shi, so in ya nuna mu zan dan saka wannan aron kawai zan taba. Ina tabawa za ku kalli shi ma ya bar cikin chatting dina. Sai dai shi nan na chatting yana rubuta a chip nan, amma na group baya rubuta wannan a chip din ba. Bar ma shi gan fito da shi, sake fito da shi sai nuna na group din. So na nan chatting dai kan tabbas in kai taba zai nuna maka a chip, so amma na group baya nunawa. Yanzu misali bari in je cikin groups dina, kun kalla kamar yadda kuke gani haka. So sai misali sai in ce zan dauki wannan group na farkon nan, sai in ce zan yi hiding dinsa. So kun gani wannan da alama idon da aka saka sallin nan, shi zan taba. So da na taba zai ban dama in cire kina. So da na cire kina za ku kalli ya bar cikin chatting dina. Za ku kalli gashi nan ya bar cikin group dina. Za ku kalli da zan yi haka, za ku ga duk baya cikin group dina. So abin da zan yi anan shine, idan na so in je in gan shi kuma yaya zan yi shi group din da na boye. So sai in dan taba nan gurin da aka rubuta WhatsApp din nan, sai in taba shi, zai ce in cire ki dina, sai in cire pin dina. So kun kalli group da na zo na boye su, wanda duk wanda ya karbo yana bai sai ya kalle na wannan chatting a cikin wannan group din ba. Kun kalla wannan gurin ka taba, so bai sai ya kalli ina chatting a cikin su ba. Sai dai na shigo kawai ni kadai a nan zan zo in yi chatting dina, na gama duk wani chatting dina a cikin su, sai na fita kamar yadda kuke gani, sai in zo sai na fita. So yayin da na gama na fita, kaga ba wanda ya sai zo ya kalle su ba ni ba. Domin ko da ma ka zo misali ka zo ka taba WhatsApp din nan, sai nuna maka akwai alaman boyayyen group, kaga sai ka cire ki, kaga baka san kina ba bayan da zaka yi. So amma ku biyo ni insha Allah, shi kan shi gurin WhatsApp din a taba a kalli wancan gurin ma zan nuna maka yadda zaka kai hiding din gurin, ma mutum ko ya taba ba zai kalli alama ka boye wani abu a gurin ba. So yanda zaka shi ne, kun ga dai ya nuna muku yadda zaka boye dai, zaka danne kansa ne sai ka zo sai ka dan taba nan, zai je shiga cikin wayancan boyayyen. Su kuma boyayyen da ake kallon su zaka zo ka dan taba gurin da aka saka WhatsApp din nan ne, sai ka cire kinka zaka kalle su. So haka idan mutum ne ma danne kan nashi za ka yi, sai ka zo sai ka dan taba dan gurin nan, shi ma zai je boye. Kun kalla, to shi kuma na mutum idan ka tashi fitowa da shi kuma nan gunda ka taba gunda ka dan saka a chip din nan, sai ka taba za ka kalli mutum direct shi kuma inda ka boye shi. Misali wata budurwar ka ne ko wani abu nan naka kana chatting da ita, baka so wata ɗaya budurwar ka ta karɓi wayar ka ta ga
kuna chatting da waccar yarinyar. So abin da za ka yi kenan sai ka ɓoye waccar yarinyar din yadda ko wannan takarwa ba ta ga kana chatting da ita ba. Ko kuma misali kina chatting da wani saurayinki, wani yayanki baya so ku dinga yin chatting da wancan, so kin ga kika bi wannan method din za ki iya ɓoyewa sai lokacin da ke gara ma ko ya karɓo yanki zai gama bincikensa ba zai kalli shi wancan gaya a cikin chatting da kuke yi ba. So shi abin da na gaya shine in ka ɓoye group kaga cewa wani ya san cewa in an taɓa WhatsApp din nan group din da aka ɓoye za su fito, za su nuna alama. Misali yanzu kaga na taɓa zai nuna alama, so koda bai san ki ɗinka ba zai zo ya ce maka lalle ka ɓoye abu a gurin nan, yana so ka cire ki ya ga me ka ɓoye. Misali idan ya karɓo wayarka ya maka irin yar kwakwaf din nan, so ga yanda za ka shi kansa nan din ka ɓoye ka hana cewa ko da mutum ya taɓa ya ga alaman abu a gurin. Sai ka zo sai ka taɓa nan gurin, sai ka taɓa setting na farkon nan. So yayin da ka taɓa setting na farkon nan sai ka zo nan gurin aka rubuta home screen din nan sai ka taɓa shi. To yayin da ka taɓa shi ma zaɓi na farkon nan header sai ka taɓa. Yayin da ka taɓa header ka zo nan gurin, abin da nake so shine ina so nan gurin da nake taɓa GB WhatsApp a ciki ya nuna min gurin na ɓoyayyu. Ina so ko mutum ya taɓa kar ya nuna masa. So sai in zo nan gurin da aka saka ina yake, so sai in jawo ƙasa, shi kuma zan jawo ƙasa ne kamar haka da kuke gani. Ok, ga shi nan wanda aka rubuta disable clicking on WhatsApp, in kalle shi nan. So shi kuma shi ma sai in taɓa sai in kunna shi. To da na kunna shi shikenan, yanzu bari mu fita ku gani. Ko na taɓa can gurin ba zai nuna alaman wai na ajiye gurin a gurin ba, ka gani? Bari ka gani yanzu ka ga ina ta tattaɓawa amma ka ga yaƙi nunawa. To ko kai kanka yanzu dai ka je ka kunna wancan abun ba kai saka ko wayancan group din ba kai saka bude su ba tare da ka je ka kashe ba. Yanzu ka ga na taɓawa ba amma baya nuna, kuma ko nan dawo ba zan ga groups din ba. So bayan da za a yi na dawo da su sai na je sai na sake zuwa na kashe, sai in taɓa wannan da menu din, sai in taɓa na farko, sai in taɓa home screen din nan gurin, na taɓa sai in taɓa header na farkon nan, sai in jawo gashi nan shine kusan na ƙarshe sai in kashe. To da na kashe shi kenan. So kamar yadda kuke gani nan gurin goshin WhatsApp ɗina ne ya nuna. So kun ga wannan ɗan alama na dark mode ɗin, shi ma zan iya cire shi in bana son ganin sa. Ko wannan ɗan alaman wifi wanda zan yi cancel ɗin notification, shi ma zan iya cire shi a nan gurin. So kamar yadda kuke gani nan gurin shi GB WhatsApp ɗin kan shi, in kana so ka kaddara abin da mutum ma za ka iya cire sunan GB WhatsApp din sai ka saka sunanka da yake kan WhatsApp din. Yanzu kana ta kunna nan gurin sunan GB WhatsApp zai tafi kamar yadda kuke gani, kun ga sunana na kan WhatsApp din ya fito. So kaga nan ma wani alama ne na batar da wanda suka san irin wannan method din. So na biyu kuma shi ma disable under my name, ka kalli shi ma zan iya budewa wancan rubutun na dan kasan sunana za ku ga shi ma ya bata, amma idan ne haka za ku kalli shi ma ya dawo. Gashi abin da na rubuta irin na title din nan. So shine yanzu yanda za ka yi ka cire wannan watan ko wannan wifi din, shi ma za ka dan kashe wannan abun ne, za ka kalli ya fita, kun ga watan na ya fita. So idan na kashe na kasan nan shi ma za ku kalli wannan alaman duka biyu na kun ga sun fita. Yanzu da zan dawo za ku kalle su ba sa cikin fuskar WhatsApp ɗina, ku kalle su ba sa nan, duka na fitar da su. So abin da zan yi in dawo da su shine sai in dawo GB. So kun ga yanzu already kun ga yanzu abin in na taba zai nuna alaman group din, amma kuma alaman WhatsApp din can na cire shi. So ga yanda za ka yi ka dawo da shi kamar yadda na shiga na farko, za ka zo nan gurin da aka rubuta home screen, za ka taba na farko header, sannan sai ka zo sai ka kashe nan gurin don WhatsApp ya dawo. Idan kuma kana so ka sunan ka ci gaba da zama a gun sai ka bar shi a kunne. Sai kana so sai ka dawo wannan sunan na ƙasan kana so ka cire shi ma ga gurin da zaka danna zai fita. In kuma kana so ka bar shi haka to. So sai kuma wayannan alaman tauraro da watan nan dan suna da matakar amfani. Yanzu zan dawo da su sai masu in kunna wannan wanda aka rubuta show lights and night mode, show airflying, DNDN mode. So kun ga sun dawo already, sai in dawo sai in fito. Sai abu na gaba shine yanda za ka je shi ma ka yi disappearing message a kan chatin naka da mutum.
so amma shi wannan GB WhatsApp ɗin da riga muku shi na sati ɗaya ne, shi babu wannan adadin 24 hours ko kuma abu nan. Shi ma za ka zo sai ka shigo ne sai ka taba disappear message na, so kun kalli shi on and off ne shi gashi nan kamar da suka bayani a nan suka ce turning on this setting will make new message disappear from this chats after 7 days. So shi za ka saka on ne kawai in kana so ya dinga goge maka, sai dai shi gaskiya zai dinga gogewa ne a sati-sati, amma kaga masu normal WhatsApp suna so ko da kwana ɗaya suke so za su sa kamar yadda kuke gani gashi nan shi za ku kalli hatta da 24 hours 7 days 90 days. So amma shi GB WhatsApp ba shi da wancan abu na ɗin. So abu na gaba nan ya so nuna maka akan GB WhatsApp mai matukar amfani shine za ka zo shi ma za ka taɓa GB setting naka, wato Teams kenan nake so nuna maka inda za ka ɗora Teams naka. Shi ma gashi nan Teams a rubuce already sai ka taɓa. So shi kuma za ka iya zuwa ne kai wa downloading ɗinsu, so kun kalle su kamar haka ga suna alamu. Duk wanda kake so sai ka danna install ɗin da shi ma zai maka downloading, zai canja maka kalan screen ɗin ka za ka gan shi yadda kake so. So ga sunan kala-kala dai sai kalan da ka zaɓa za ka yi downloading. So wannan shi ma gurin da za ka bi kenan kai wa downloading ɗinsa. So yan uwa na sake ga muku idan baka yi subscribe a wani channel ɗin ba ka danna wani alamar subscribe sannan ka danna alamar karrawa ta yadda da mun ɗora bidiyo za ka samu notification.